rubuto sunayenku ko da babu pain. Mashin din ta fi gudu aikin babu chain. Ni da ke kamar Buhari ne da president. Bani laita zan tada mu. Na rike kan? In tura ka kawai sai ka je ka ebo mana. Tura ni. What? Ka shiga? Ina shiga. To. Aikin wanda ka ga shi a wata ba. Kai da wannan shiga. Wannan katon kan na kawa a yi maka ka shiga ba. Zo ka tura ya abu. Turani. Na shiga. Ka shiga? Ka kai babu ba. Kai. Kai, me kake anan kai? Yana gani na? Ruwa za mu. Ruwa na zuba. Ina so ga ruwa na zuba gurin nan. Kai faranka ta kan baya ci gurin. Kai. Kai ku bar gurin nan. Me ne kai? Kawan gidan agwani bil adama. Ayo.